Salamu alaikum. Yar gida ba ni buta. Mai gida, matsuwa ce? Ina ruwanki? To ka yi haƙuri gashi. To ka shiga ban ɗakin mana ka tsaya? Wallahi addu'ar shiga ban ɗakin ce na manta. Lalle ma mai gida. Kullum kana sintiri kana ban ɗaki sai ka shiga bayi so 8 so 9 so 10 a rana a ce ka manta addu'ar shiga ban ɗaki. Yau to yake na ɗan adam baya mantuwa? Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika. Min al-khubuthi. Min al-khubuthi. Wani kara'isi. Bismillah da sunan Allah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi. Allah ina neman tsarin ka daga sharrin hidanu maza wal kaba'is da hidanu mata. Wai. Hai, ai dole ka nemi tsari da shedanu maza da mata duka. Kana kan gaba ma farkita kake balantana za ka shiga ban ɗaki. Allah ya kyauta. Nan da ne ai. Wani kullum na kwanta bacci na karanta falaki da nasa da kulhuwa. Gida ba a magana abin ɗaki haramun ne mai gida, haba mai gida. To, malama,